Kalau kena yo gaskiya. Kan nan dubu da cikin. A ci ya ba yo. Lokal. Gaskiya. Unne tawa tin una ni kalma dinga leer. Bana ni kala leer din ma ñu biyo. Na do biyo. Kaga ci. Abe da yin mi arti ne gaje wenge ga. Aikin da ne gide da wanyen kala ga kan dogo ga kan ya. Daga ki da da yin dirma ne wa da ba wajo ya. Daga ki da ki ne tuyi. Yan wani wayo ke ga ya. Uwar fa ya koyi ga ban eh bu wari jan ne wani ga ne lele ce ne ngira ta ki da eh ne ga biya ki da ga biya Ya deude ya. ade wo ki da da ware Deude ne ga ya jawaja. ga era anda ja chola mariar Ano kila ne ga jol mariar ga ne mariar kirga ne ga kiyaye. abet nenga porin ga war jin ga myor ga kat nyen to gato ire la la bada O jana mangare mi ki ya lumutanga ne la da chapolo ana ki uji kin ko bayana kai dolo wati ana ya jale tanka ga biyo ya ya benga so an la da chapolo ko ne roi mor den banding ana ke den le ko ke den od bai awara ke jilo te ga piato pin ga yagan ke den ranti ante jilo ma fu are la da chapolo ko ne roi mor den banding ana ke den le ko ke den od bai awara ke jilo te ga piato pin ga yagan ke den ranti ante jilo ma kur o jana mangare mi ki alumutongan ayana la da chapolo ana ke uji kin ko ayana kai dolo woti ani ajalo tanka ga biur bok ya yedendia don la da chapolo wan roin mar den banding ana ke den le kwan ke den od ba awada ke jilo te ga piato pin ga yagan ke den ranti ante jilo ma kur Maroj, ay makoyok, jalan mora kerio. inti ulay dawara da bu ne amara anti hoji da. Ngachi ya. aji do Oh,